faɗi ba ma musun abin da mu muka san mun faɗi ko an je kotu za a danna kaset in mu muka yi sai mu ce mu muka yi shi. Ai mun taɓa rufawa da wasu 1995 October a muciya aka tafi aka kai wurin 'yan sanda aka sa kaset din. Malam yanzu kai ne wannan, na ce kwarai da gaske, na ce an rage ma da saura don ni awa 1 da rabi ne, an kawo awa 1 akwai sauran minti 30. To yanzu malam waɗannan maganganu duk kana da dalili, na ce kwarai da gaske. To yanzu ya kuke so? Suka ce su so suke sai a yi sulhu. Na ce a ni ban yadda ba. Na ce dan jiya ne waɗannan maganganun, yau kuma zan ci gaba. Kagan aka yi sulhu ba zan ci gaba ba. To yanzu malaya kake so? Na ce wannan maganar ko a bannin karasa gaba ɗaya sannan sai a zo a dube ta, ko kuma iya nan ɗin a kai kotu. Shugaban 'yan sanda ya ce to ku kun ji ya ce a kai kotu, ku kai kotu. Suka ce a su so suke kaza kaza kaza. Na ce a yau ma zan yi maganganu, zan ci gaba. Kasusuwan suna nan a makarantar na yanzu guda 17.